shege na tabbatar da soyayyan sa ne ga mutanen Kano. Banda nan zaka ga a lokacin da shehi ke shigowa wannan gari mai albarka wanda ake ce ma garin Kano har wa yau, zaka ga shehu yana cewa hina alawtu Kano min du'ai burika fi Kano madal alai wa hum ahibbati wa hum ansari baqaw madad dahri bi faydin jani. To wannan duka soyayya ne wanda maulanmu shehi ke nuna wa mutanen Kano. Zaka ga shehi bai kushe ba ranar da shehu ya shigo a kasar Kano. Shehu na cewa a yayin da na shigo a kasar Kano na sauka, thumma qaddahani ma lam yakun wallahu fi husbani wa qad tayaqantu bi anna allaha yujri umura kaifa yaraha. Har yake cewa sirtu aqulu aina dha shaykhu alladhi ta'anu lahu riqabu kullu jihbidhi wa aina barhamu wa ma barhamu hatta falaw fi hubbihi wa hamu wallahi lawla anni fanaytu fi shaykhi ahmada haya'an mitu inji gausu ibrahim anyas. Wannan shehu yana tabbatar ma abinda ya gan na soyayya a wannan gari. An nuna ma shehi soyayya, shehi ya ga ga jama'a, saban jama'a. Shehi na mamaki har shehu Ibrahim ke cewa nama a ce wannan abin ai shehu Tijani ake ba. Sai shehu ke ce in ba don nayi fana'i ba a cikin shehu Tijani, wallahi da zan mutu ina kunyan kallon idon shehu Tijani ne, saboda abinda na samu a wannan gari, abinda na samu na albarka, abinda na samu na falala da daraja. Mun zamna saboda maulidin manzan Allah ne. Maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, malumma gagga su yi magana akan maulidi. A cikin wayannan malamai zaka tarar akwai Imamu Junaid. Imamu Junaid yayi magana yana cewa man habara qira'ata maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam wa azzama qadrahu faqad faza bil aman. Dukkan wanda ya hadarci inda ake maulidin manzan Allah har ya zo a wurin, me shi ya samu rabunta cewa Allah ya yadda da shi zai same shi a rayuwa. Bai kushe a nan ba. Aka zo kan gaggan malamai. A cikin waɗannan malamai akwai waɗanda ke cewa man hayya'a li ajli qira'ati nabi sallallahu alaihi wasallam ta'aman wa akhla makanan wa amila ihsanan li ajli maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam hasharahu Allah yawm alqiyamati ma'al firqati alula wa kana ma'an nabiyina. Wannan malamai ke cewa dukkan wanda zai tara jama'a, ya tara jama'a ba don komai bane, saboda ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Azamna a karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malam yace kana ma'al firqati alula minan nabiyina, ranar tashin alkiyama yana tare da jama'a na farko tare da annabawa. Sa'annan ranar tashin alkiyama inda Allah zai sa annabawa, a nan ma Allah zai sa shi. To zaka ga maulanmu Sheikh al-Islam a littafin shi Ithafu Sami'i wa Rawi bi ba'd ajwibati Sheikh wal fatawa, shehi yayi bayani akan maulidi, ya nuna darajoji na yin maulidi da amfani da ke cikin a maulidi. Ga Imamu Sayuti har ya wallafa littafi ya sa mai husnul maqsad fi amali al-maulid, ya nuna daraja na manzan Allah, ya sa dukkan wanda ke neman ya fahimci annabi sai ka koma al-Qur'ani. Qur'ani na ce mana tilka ar-rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. Sai malamai suke cewa tilka ar-rusul faddalna ba'dahum ala ba'din, ana nufi wasu shashin da Allah ya fifita kan wasu shashin, ana nufi ainihin haqiqatul muhammadiyya. Wannan haqiqatul muhammadiyya shine abinda Abu Yazid al-Bastami ke cewa gustulujjat al-ma'arif talaban lilwuqufi ala ayni al-haqiqatil muhammadiyya fa idha bayni wa baynaha alf hijabin min nurin
لو دنوت من الحجاب الأول لاحترقت كما تحترق الشعرة إذا ألقيت في النار. أبو يزيد البسطامي كيتشيوا نا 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 إيو نا إيو أرنا ننسي نيمن منين حقيقة المحمدية. فإذا بيني وبينها ألف حجاب من نور سينجا كمن سكانينا ده حقيقة المحمدية haske guda guda dubu ke sakanina da hakikatul muhammadiyya. Law danawtu min alhijab alawwal lahtaraktu kama tahtariku ash-sha'ra idha ulqiyat fi an-nar. Da ace zan zo kusa da wannan hakikatul muhammadiyya farkon hadaran, yace wallahi da zan kone kaman yanda ka san an doki gashi an jefa a cikin wuta. Isa hakikatul muhammadiyya la tudrak, ba ana riskansa bane. To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a alqur'ani Allah bai girmama wani bisa ga irin girmamawa wanda Allah ya yi ma annabi ba. Zaka ga a alqur'ani idan Allah ya tashi ambatan sunan annabawa, Allah yana ce ma annabi a cikin alqur'ani minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka wa kallama Allah Musa taklima. A cikin annabawan akwai waɗanda muka baka labarin su, akwai wasu kuma bamu baka labarin su ba, bi ma'ana kissan su da sunan su bai zo a cikin alqur'ani ba. Waɗanda sunan nakin su yazo a cikin alqur'ani kusan annabawa 25 ne. Wayanga 25 duk da Allah ya tashi ambatan sunan su farko, zaka ga Allah ya ambaci annabi Adam. Allah na ce mai inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin zurriyatan ba'daha min ba'd wallahu samiun alim. Annabi nabiyu wanda Allah ya ambaci sunan sa a cikin alqur'ani zaka tarar annabi Idris ne. Allah na ce mana wazkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyyan wa rafa'nahu makanan aliyan. Na uku zaka ga Allah sai ya ambaci sunan annabi Nuhu. Allah na cewa a cikin suratu Nuh inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tihum adhabun alim. Annabi na Hudu wanda Allah ya ambace a cikin alqur'ani shine annabi Hudu alayhi salam. Allah sai yake cewa a cikin qur'ani wa ila adin akhahum hudan kala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu in antum illa muftarun. Annabi na biyar wanda Allah ya ambaci sunansa a cikin alqur'ani shine annabi Shu'aibu wanda alqur'ani ke cewa wa ila adin akhahum shu'aib wa ila madyana akhahum shu'aiban qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu wa la tanqusul mikyala wal mizana inni araakum bi khairin wa inni akhafu alaykum azaba yawmin muhit. Sa'annan annabi wanda ya kasance na shida wanda Allah ya ambaci sunansa a cikin alqur'ani shine annabi Shu'aibu. Shine Allah ke ce mana a cikin alqur'ani wa ila madyana akhahum shu'aiban qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi. To zaka ga kaman wanda kuma Allah ya ambaci sunansa a cikin annabawa na bakwai shine annabi Ibrahim. Allah na ce mai wa laqad ataina ibrahima rushdahu wa kunna bihi alimina. Sa'annan na takwas shine annabi Isma'ila. Allah ke ce wazkur fil kitabi Isma'ila innahu kana sadikal wa'di wa kana rasulan nabiyyan. Sa'annan na tara wanda Allah ya ambace shine annabi Ishaqa wanda Allah ke cewa wa basharnahu bi ishaqa nabiyyan min as-salihin wa barakna alayhi wa ala ishaqa wa min dhurriyyatihima muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin. Bayan haka na goma shine annabi Yaquba. Allah ke ce mana a cikin alqur'ani wattaba'tu millata abai ibrahima wa isma'ila wa ishaqa wa yaquba ilahan wahidan har zuwa karshe. Na goma sha daya ne shine annabi Yusuf alayhi salam. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. نقوم شاؤه وأن الله أنبتي أتكين النباوة شيني النبي يونس. الله كي مغانا يكي تشيما وإن يونس لمن المرسلين. نقوم شاهدو
shine Ilyas. Allah ke ce mana a cikin Alkur'ani, wazkur Zakariya wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyasa wa kullun min as-sabirin. Sa Allah yi bar nan, Allah ya zo ya ambaci annabi wanda ake ce ma annabi Ilyasa. To wannan Ilyasa ayansa da na zalkiful sai ya zo daya a cikin Alkur'ani. Isa zaka samu zalkiful, zaka samu Ilyasa wanda Allah yi magana a cikin Alkur'ani, yake mana magana, yake ce mana wa Ilyasa wa Ilyasa wa zalkifli wa kullun min as-sabirina. Bayan haka sai Allah ya gangaro, Allah ke